za na yi wani san matsayina. Ko menene za ya faru da ni in kare mutunci na, kar in bari so ya kai ni garin da ba za na jure zama ba. Ni na sani wanda zai so ki tamkar ni samu babu lallai, domin dukkan zuciyata na kulle na baki dukkan makullai. Zato na koda cikin jerin da na baki ne na dalilai da ya sa da kirjin wane ne wane da sauransu na tamfa ina yaro faru ku da aka yi tsaya mun anan da na fara waka sai ya dinga sannan ku da zuwa barkan ku da zuwa marabala da ban gane ba ga shi aljanu yake ne kaza ta na kamar wannan muridan sa na ga ba lalle sai ya huka tani ai ba ina ƙara tunatar da suna na Hamisu Sarkisi wanda kuka fi sani Hamisu Breka. Kada ku manta ku kasance da So Dole TV a YouTube domin nishaɗarwa da kuma su.